Assalamu alaikum al'umma. Da Allah in yau ka fara zuwa wannan channel tamu mai suna Umar N Sharif Pass, ka danna mana subscribe. Sannan ka mana comment, ka danna mana alamar ƙararrawa da mun ɗaura sabon shirye-shiryenmu a dinga sanar da kai. Mun gode da zaɓar tashar Umar N Sharif Pass TV. Alaikum al'umma, barkanmu da sake zuwa sabon shiri mai suna masoyan Umar N Sharif. Wannan shirin zai dinga kawo muku a cincirin da masoyin Umar N Sharif. Ba ni ƙasa a gwiwa ba, yanzu nan za mu nuna muku yadda wani bawan Allah ya zo wajen Umar N Sharif tun daga garin Katsina, ya zo garin Kaduna cikin studio ɗin Umar N Sharif ya kawo mai wa'insu kyautuka. Yanzu nan za ku gani. To kamar yadda kuke gani, wannan masoyi na ne ya taso tun daga garin ina? Katsina ya zo domin ya nuna min soyayya, ya zo min da abubuwa da dama. Wanda kuke gani riga ce gashi na rubuta Sharif Studio, sannan na rubuta M Sharif. Ina godiya sosai da sosai, Allah ya saka da kai. Wannan kuma award ne wanda yayi na musamman saboda ni gashi nan kun gani da sunan Umar M Sharif da logon Sharif Studio. Ina godiya mai yawa. Wannan kuma sticker ne, ya haɗa hotunan sa da na hoton a jikin wannan sticker. Ina godiya sosai da sosai, Allah ya saka da alheri, Allah kuma ya mai da kai gida lafiya. Ya sunan ma? Abdurrahman Gwamna. Abdurrahman Gwamna, na gode sosai. Na gode masoyana. Yanzu mun dawo daga kallon yadda Umar M Sharif ya karrama wannan bakon nan da ya zo wajen shi studio ɗinsa. To yanzu kuma za mu koma kallon yadda mutane suka ma Umar N Sharif cincirindo lokacin da zai fito daga moto. To kun ga dai da masoyin Umar N Sharif da kuma wannan bawan Allah da ya zo wajen Umar N Sharif daga garin Katsina. In abin ya burge ka, kamar na alamar comment da cewa abin nan ya burge ka. Mun gode sosai da zaɓar tashar Umar N Sharif Pass TV.